sai Hiridus ya kira masanan nan a asirce, ya tabbata daga bakinsu ainihin lokacin da tauraron nan ya bayyana. Sa'an nan ya aike su a Baitalami ya ce, ku je ku binciko mini ɗan yaron nan sosai, in kun same shi ku kawo mini labari don nima in je in yi masa sujada. Su kuwa da suka ji maganar sarki sai suka yi tafiyarsu. Ga shi kuwa tauraron daga suka gani a gabas yana tafe a gabansu, har ya zo ya tsaya bisa inda ɗan yaron nan yake. Da suka ga tauraron sai suka yi matukar farin ciki. Da suka shiga gidan kuwa sai suka ga ɗan yaron tare da uwatasa Maryamu. Suka faɗi gabansa suka yi masa sujada. Sa'an nan suka kwance kayansu suka mika masa gaisuwar zinariya da luban da mur. Aya ta ƙarshe.